ku maƙaryata na, sun fahimci cewa ku annamimmai na, sun fahimci cewa ku ba masu kishin ƙasa na ba. Duk wasu maganganun da kuke kuna cewa 'yan ƙasa suka sa ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, magana banza da wuyi ce. 'Yan ƙasa kun hana su motsi, 'yan ƙasa kun sa musu tsoro, 'yan ƙasa kun raba kanunsu, 'yan ƙasa kun walakanta su, kun walakantar da jami'an tsaro FDS. Ku kwarori 15 da na 16 kucani. Kuma mu gaza ce muku 'yan ta'adda, wallahi 'yan ta'adda kuke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samdi ce 25 ga wata na ainihin wato 5 Mai miladiya 2024. 'Yan uwa musulmi masu albarka da ke cikin wannan shafi na TikTok, kun ji abin da maras dalili dai yake faɗa. To babu laihi, saƙonka ya zo inda ya kamata a baka amsa. Maras dalili, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da mai girma Lamin Zen, Premier Minister, da Majalisar ta Ceton Ƙasa CNSP, duk abin da kake jin ana cewa talakawa ne suke cewa su ce, domin su talakawa su yarda su jagorance su, talakawa su yarda su isar da saƙo ga duniya game da al'amuran ƙasar Nijar. Shi yasa muka ce maka, Nijar ki yanzu ba Nijar ki dace ba da ka gudu ka bari. Baka da labarin Nijar. Kuma su waɗanda suke iza maka labaruka ƙarya ce suke maka, saboda sun maishe ka karan farauta ka ci gaba da haushi. Har lokacin da masu kamun karne sun ka gamu da kai, sun ka kame ka, sun ka rataye ka, sun ka kashe ka. Wannan shi na su ba su iya yin magana, kuma suna ganin abubuwan da ke abkuwa, soyayyar da talakawa ke ma waɗannan jagorori a ƙasar Nijar. Yabo da addu'a ta musamman wadda talakawan Nijar suke ma waɗannan jagorori masu albarka a wannan lokaci. Ka dawo ka zamna cikin Nijar, kaga abin da ke abkuwa, ai ƙasar ku ce kacci. Yaushe kai da Cote d'Ivoire ka ba da labari kana so shi zama gaskiya, wanda a cikin ƙasa, shi a jagoran ƙasa, shi an riƙe da ragama ƙasa, shi ba da labari, sa'annan ka komo ka ce shi labarin da ya bada ba na gaskiya na ba, naka kai da Cote d'Ivoire shi an na gaskiya. Ayya, akwai hankali a cikin wannan al'amari. Yanzu mutanen da za su sauraro wagga magana suna reda cewa kana da hankali. Allah da ya ɗebe ma albarka. Allah ya kaskantar da kai, ya kaskantar da kai. Allah ya walakantar da kai, ya ci gaba da walakantar da kai, ka walakanta. Kuma wallahi kaɗan ce kun ka gani. Da ku da uwayen gidanku, da karnan farautar turawa, da karnan farautar 'yan siyasa, wallahi kaɗan ce kun ka gani. Domin talakawan Nijar kashi 80 cikin 100 sun fahimci cewa ku azzalumai na, sun fahimci cewa ku maciya amana na, sun fahimci cewa ku maƙaryata na, sun fahimci cewa ku annamimmai na, sun fahimci cewa ku ba masu kishin ƙasa na ba. Duk irin ta'addancin da aka yi a lokacin mulkinku, tun daga Baba Tanja Allah ya sa ya sauka daga watan kujera, ba a san wani ɗan tawaye ɗan ta'adda a Nijar sai bayan karɓar ragamin mulkinku. Aka fara je 'yan ta'adda a cikin Nijar. Ai kuna 'yan ta'addan, kuma ku kuka kawo 'yan ta'adda. Nijar ba ta da 'yan ta'adda. Kuna kuka kawo 'yan ta'adda saboda ku ji daɗin cin karanku babu babbaka a cikin mulki. To Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amurra. Nan kamo su akai, duniya duk ta shaida, a kawo su presidential, kuma sa'annan ku ce a saki su, ko ba haka nan na ba? A ɗauki kuɗi a basu, wasu cikin kartuna, wasu ga hannu aka biyan su albashi. Duk wa'in Nijar suna da wannan labari yanzu. Shi yasa an gaji ma kai baka san in kana magungunna, mutanen da a cikin Nijar jin suka yi kamar su kame ka su yanke ka.
saboda babu wani walawala wani nuku-nuku da za a yi musu yanzu. Sun riga sun gane ku. Sun gane ku munafukai ne, azzalumai ne, maciya amana kuke, kuma duk wanda ya tahi tare da ku sai kun ci amanar shi. Kai kanka amana nawa ka ci? Ai jiya ma na hudu amononin da ka ci. Tun daga wanda ya baka shinkafa ta yi ka tsere da ita. To, ni za ni maka nasiha, kyauta na za ma ita. Tunda ka ce musulmi kake. Duk wanda ya kuskura ya mutu da bashi gare shi a sama wuya ne, manzo sallallahu alaihi wasallam yace za a rataye shi a cikin kabari kamar yadda ake rataye wa kwallo, ba za a kwance shi ba sai an biya wannan bashi. Nan cikin garin Tawa, ai mu yanzu za ka yi ƙarya, muku sai mu haɗu gaskiya abinda muka sani akan ka. Haka nan na Allah ya isan muna akan ka, in ko ba haka nan na ba Allah ya isan maka akan mu. Na reda gida wanda ka zamna haya nan cikin garin Tawa, ba zan haɗu alhajin da ya baka haya ba, kuɗi jika 360 na haya da ka tsere da su ka tahiya mai suna nan cikin ka baka biya she su ba, to ka shirya ka izo su da Cote d'Ivoire. Da in kan mutu sai an rataye ka a cikin kabari kuma baka da mai biya maka su, tunda ba bisa iko kuke ba. Kenan kai kokari ka izo kuɗin mutane, kuɗin mai na gazuwal da isansu da kaka amsa na mutanen nan dai waɗanda ka ɗauki haya gare su, su ko kuɗi jika 80, maciyi amana azzalumi. To kai kokari ka izo kuɗin mutane, kuɗi sun ka tashi jika 440. An so a macinin su in haɗu wanda ga biyar ka su shina na cikin garin Tawa da ka tsere hannuwa bisa ga kai ka gudu ka bar shi da jika 440 na mutane. Kai duk akwai azzalumi kamar ka ɗebabbe albarka, maciyi amana wanda Allah ya hita da baya gare ka. Mu tarihin ka ga hannu na shike fa. Da ka zaka cikin garin Tawa, nan na ka zauna cikin garin Tawa, da ka zaka daga inda ka hito, nan na ka zaka Tawa, babu wanda bai sa abubuwan da kaka aikatawa ba. A cikin musulmin ma kai ba za a kire ka musulmi ba, to da ko sallar kware ba kai. Nan ka zauna karce ku fantawa, nan kusa ga gidana, ko ba haka nan na ba? Wallahi tallahi ko sallah ba kai. In kuma ƙarya na nake Allah shi isan maka, in ko da gaskiya na Allah ya kaskantar da kai. Ta kai yanzu irin wanga wulakantacce na wai shine mutane wai ɗaiɗai ku karnan farauta 'yan siyasa wai ga haushi suna ganin kamar sun samu wani karan farauta. Irin wanga wulakantacce wanda gaba da baya cikin zalunci na kake. Duk akwai ɗan ta'adda a duniya kamar ka. Ta'addanci gashi nan kiri-kiri babu irin wanda ba ku yi. Wa abba ku kame kun ka kai shi gidan kusa bisa ga zalunci ba. Wa abba ku rihe ba. Wa abba ku hana ma magana ba. Ikon ku da kun kai wani irin iskanci abba ku yi ba cikin Nijar. Iko na siyasa, amma sai da kun ka sa babu wanda za shi buɗe baki shi magana in dai ba abin da kuka so ba, ko ba haka nan na ba. Yau rana ta zaka wanda za a haɗe haka nan. Yanzu ku hakuna da damar da za ku buɗe baki ku ce ana kama karya. Allah mun gode ma. Allah mun gode maka da ka kaskantar da wa'anga mutane gaba ga idonmu. Allah mun gode maka da ka walakantar da wa'anga mutane gaba ga idonmu. Dama Allah yana ce a cikin hadisul qudsi, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Ina rantsuwa da izzata, ina rantsuwa da buwayata, wallahi kai wanda aka zalunce ka sai na taimake ka. Da haka Allah ya taimaki mutanen Nijar. Duk azzaluman Nijar suna nan ruhi. An kame su an ruhi, wasu sun bar Nijar, wasu suna cikin gida basu iya hitowa ba. Duka kaskanci na da walakanci, kuma wallahi yanzu an ka fara gane shi. Yanzu na wallahi yanzu aka fara gane shi. Duk wanda Allah ya yi ma tsawon rayuwa, wallahi sai ya bada lalan tarihi akan ku. Duk wanda ya yi tsawon rayuwa a duniya, wallahi sai ya bada lalan tarihi akan ku. Da Allah ba zai kashe ku ba sai ya kaskantar da ku. Hiye da yadda kuke yanzu. Da mu yadda mun ka san halin Allah, wallahi ba ku kaskanta ba har yanzu. Game da irin zaluncin da kun kai matalakawa, game da irin yadda kuka ci amanan Nijar, game da irin yadda kun ka sai da ƙasar Nijar, game da irin yadda talaka suka amince muku, suka ba ku amanan Nijar, kuka ci amanan talakawa. Wallahi Allah bai muku komi ba. Dan sai kun koma tsantsar ragga bisa ga tituna, insha Allah.
ko a kame mutu a kashi gidan mahaukata akan masambada mai allura da serum saboda shine ya dace